ka masa ƙarya kuma ka ha'inci al'umma, musamman ma waɗanda suke bin ka, wallahi ka ha'ince su. Wannan ha'inci ne na ilimi, amana ce ta ilimi ka ba wa mutane nagartaccen ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ɗaliban ilimi idan mun san gaskiya to mu bi ta ko a wajen waye take. Kar son mu da wani ya sa mu ƙi karɓan gaskiya. Akwai abubuwa da suke faruwa a zamanin nan kuma ko a garin nan ko mu ce a ƙasan nan ko duniya ma baki ɗaya, wanda kuma abubuwan ana danganta ta zuwa ga wannan majalisin. Duk wani abu da ya faru a majalisin nan za a kira ka a ce wane majalisin ku ana kaza. Wani abun ma ba a majalisin za a yi ba, amma in dai wanda yana da alaka da wannan majalisin to sai fa an dawo kanka. Za a ce wane me yasa kuna ganin ana aikata abu kaza da kaza ba ku iya hanawa. To wannan tabbas mu sani cewa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wasu abubuwan muna ƙoƙarin mu ga cewa mun hana, wasu abubuwan kuma abu ne wanda yake yafi ƙarfinka. Yawwa, za ka bar mutum da halinsa. Ƙaramin misali shine abubuwan da suke faruwa na karantar da wani littafi da wani yake yi a garin nan, al-musannaf, wanda wannan abun ya jawo cece kuce da yawa a duniya, social media ko ina kullun hiran kenan, wanda wannan abun kuma ya jawo izgili ma addini. Yana daga cikin abin da magabata suke yi, akwai abin da koda maslaha ce kake so ka kawo, sai ƙoƙarin kawo wannan maslahan ya janyo ana izgili ma addini, to ya kamata ka bari. Akwai abin da suke cewa itibarul ma'alat, wannan yana da kyau, duk abin da za ka yi a addini in zai janyo ma addini zagi to ka bar shi. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah aduwan bi ghairi ilm. Ire-iren irin waɗannan abubuwan sun faru bila adadin. An zo ana aibanta sunna ko a aibanta majalisi ko a aibanta shi dakta, a ce dakta haka ya ɗora ɗalibansa, wanda kuma baya raye, an ɗauki alhakinsa, wanda kuma wannan majalisin amana ce ta ratayu a wuyanmu wayanda suka ci gaba da karantarwa a wannan majalisin. Wannan majalisin na ɗauki tsawon shekaru 11 ina karantarwa a wannan majalisi. An waye gari kusan sai da ya zama majalisi na a nan ya kai ranaku guda 3, Lahadi, Litinin, dakta ya ƙara min da rana Alhamis. Sai ya zama kusan duk majalisin nan ba wanda ya kai ni yawan karatu haka a majalisin. To amma ire-iren irin waɗannan abubuwan in sun faru, wasu sai su yi ta kiranka su ce wane me ya faru, kuna da ruwa da tsaki a waje kaza. Wallahi wasu abubuwan idan na gani, akwai abubuwan da na gani sai da na yi hawaye. Kun san wani kuskuren in baka san girman abin da aka aikata ba za ka gane girman abun ba. Shi yasa nake mana magana akan amana ta ilimi. Amana ta ilimi, wallahi tallahi da a ce sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayi kuskure a ɓoye ko kuma su yi ta kawo abubuwa na nassosi na shari'a ba daidai ba, haka da a rawaito mana ba daidai ba, kuma ya iso zuwa gare mu ko mu ma mu yi ta bautawa Allah ba daidai ba. To amma sahabbai da yake sun faɗaka da haka, mu duba Zubair bin al-Awwam, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, yana daga cikin al-asharatu al-mubashsharuna bil janna. Ɗansa ya zo ya same shi, ya ce masa me yasa baka rawaito hadisi kamar irin na su wane da wane da wane? Ya ce ɗana, ina da hadisan amma ba na rawaito su ne saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wannan dalilin da yasa kenan baya rawaito hadisi, saboda ya san girman hadisi. Hadisai su ne, ita ce masdar ta biyu wanda musulmai ahlus sunna suke tinkawo da shi, bayan alqur'ani sai hadisi. In ka raunata mana hadisanmu to kusan ka raunata addinin musulunci ne gaba ɗaya. In ka nuna ma 'yan bid'a hadisanmu duk kurakure ne a ciki, to wallahi ka raunata mana sunnan, ka raunata mana musulunci. Shi yasa waɗanda suka rawaito waɗannan hadisan wallahi sun masa aiki, kuma kowa da irin yanda ya tafi akan littafinsa. Ina laifi za ka karanta littafi, je ka karanta minhajin malami. Malamai da muke gani, musamman yanzu ka zo wai gonan ilimin mustalahul hadis. Ni ba yabon kaina nake yi ba, amma alhamdulillah kulliyan hadisi ne a jami'a ta Madina. Wallahi duk irin abubuwan da suke faruwa na wayannan mustalahat din, wallahi in naga abun yana sa ni kuka. Wallahi
saboda ni inda ni ne irin abin ya faru da ni wallahi ana yin ɗaya ma ba zan ƙara dawowa ba, saboda girman irin abin da ake aikatawa. Idan ka zo ilimin fage na ilimin mustalahul hadis, akwai abin da za a koyar da kai wanda wani abin istilahi ne na jumhurin malamai gabaki ɗaya, akwai abin da kuma istilahi ne na wani malami shi kadai yake tafiya a kai. In ka zo batun maganar jarhu wa ta'dil, wasu malaman akwai mu'tadilun, akwai mutasahilun, akwai waɗanda suke mutashaddidun, duk an san su. Haka kawai ba za ka zo ka yi hukunci wa rawi da maganan wani malami ɗaya ba, sai ka jamma'a ka haɗa tsakanin maganganun wa'annan malaman. Yanzu ƙaramin misali, wani abu da ya faru kwanan nan akan Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti kowa ya san shi malamin jarh wa ta'dil ne, amma Ibn Hibban ana sanya shi cikin mutasahilun, amma wani lokaci Imam Zahabi yake cewa in ya kama kace-kace da sika sai ka ce ma kaman shi Ibn Hibban bai san me yake fita daga kansa ba, sai ya kawo maka rawi cikin kitabul thiqat ya wasaka shi, sai ya kawo maka shi kuma cikin kitabul majruhin nashi. To shi kansa yana da kyau in da ka karanci littafin ka karanci minhajinsa da ya tafi a littafin. Akwai rawin da Ibn Hibban zai kawo shi a littafinsa kitabul thiqat ya ce masa thiqa, akwai rawin da kuma zai masa mujarradu irad, kawai zakarahu Ibn Hibban fi thiqat shikenan. To suna da bambanci, kawai ya kawo shi a littafin bai ce komai akan shi ba, wannan kuma ya kawo shi ya ce masa me thiqa. Da ire-iren irin wayannan masail din in ka taho kan littafai, ba na mantawa muna kulliyan hadisi sai da aka karantar da mu littafai guda 65, littafai na jarh wa ta'dil, kowane malami da minhajin da ya tafi a cikin littafinsa, saboda kar ka zo ka faɗi abin da wani ba shi ya faɗa ba, don kuwa in ka faɗa to ka masa ƙarya kuma ka ha'inci al'umma, musamman ma waɗanda suke bin ka, wallahi ka ha'ince su. Wannan ha'inci ne na ilimi, amana ce ta ilimi ka ba wa mutane nagartaccen ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ɗaliban ilimi idan mun san gaskiya to mu bi ta ko a wajen waye take. Kar son mu da wani ya sa mu ƙi karɓan gaskiya, mu zamto masu taimakon malamai wajen bin gaskiya, ba wai waɗanda suke za su ringa ɗore musu gindi suna aikata abin da ba daidai ba. Wanda a baya na ji maganan wani kwanan nan yake magana, ya ce wani lokaci in yana so ya masa raddi in ya tuna dakta sai ya bari. Yanzu dan Allah za ka bar faɗan gaskiya saboda wani, kuma ka ce kana hidima ma sunna? Ya faɗi abin da ba daidai ba kenan a bar al'umma su halaka, saboda me? Saboda kana ganin girman malaminsa, saboda haka ba za ka taɓa shi ba. Wannan ahlus sunna babu wannan a tattare da su. Yawa, saboda haka duk wanda ya ba daidai ba addini sunansa ba daidai ba, sunansa ba daidai ba. Kuma lokacin da aka fara shari'ar musulunci da ya zo, yaya shari'ar musulunci ya fara? Komai ya fara ne bitadarruj, da kaɗan-kaɗan aka fara al'amura. Sallah, yaushe aka wajabta sallah? Sai kafin annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da wasu shekaru kaɗan aka wajabta sallah. Azumi sai a Madina, zakka a Madina, duka waɗannan rukunai na musulunci, kuma duka waɗannan an bi su ne me bitadarruj. Haka wasu abubuwan da aka haramta su duka an bi su bitadarruj. Kenan haka malamai suka bi hatta wajen ilmantar da mutane, ana bin mutane daga ƙananan littafai a kai su zuwa manya. Wannan ita ce sunna ta annabawa, ita ce sunna ta magabatanmu na ƙwarai da muke cewa muna koyi da su. Kuma abin da suka faɗa kenan. In za ka koyar da ɗalibin ilimi, yana da kyau ka fara masa da me abin da suke ƙasa-ƙasa. Bayan nan sai ka je me kan sauran ummahatul kutub. To amma duk wanda ka ɗauko littafi babba ka fara masa da shi, to ka mai da shi ba malami ba, shi ba jahili ba, ba zai taɓa zama malami ba. Saboda in ka ɗauko masa ƙaramin littafi ba zai iya ba, ba ka koyar da shi ba. Kuma ko wannan majalisin kowa ya sani, shekara nawa dakta yake karantar da Riyadus Salihin anan kafin a zo kan wannan littafin Sahih Muslim. Ƙananan littafai dakta ya fara da su a nan gurin, duk littafai irin su Sheikh Uthman bin Fodi. Saboda haka wannan ita ce tarbiyya ta al'ulama ar-rabbaniyun. Ka fara karantar da mutane sigarul ilmi aw sigarul ulumi qabla kibariha. Ka ɗauko littafai waɗanda suke na ƙasa, haka magabata suka yi. Anas bin Malik
Allah ya kara masa yadda da yake sahabbai sun kasance duk zaman da suke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam numfashinsa maganganun da yake yi su ne hadisan to za su zo su zauna da shi zai karantar da su alqur'ani wani lokaci aya 10 zai karanta musu zai karanta musu su san ma'anoninsu yace ba za su wuce ba har sai sun yi aiki da shi yace a lokacin suka koyi suka koyi ilimi tare da aiki to saboda haka addinin musulunci amana ce da take rataye a wuyan malamai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi yake cewa malamai su ne magadan annabawa me suka gada daga wajen annabawa shine ilimi wannan ilimin kuwa wajibi ne ilimin alkitabu was sunna wajibi ne ka tafi da shi kamar yanda magabata suka tafi da shi babu wani abin da zaka kawo addini sabo yanda suka bar abin nan kai ma ka tafi da shi yanda suka bar shi ka yi shi kamar yanda suka yi matukan ka kauce musu to wannan ka kauce wa minhajin magabata wannan zai zama ba minhajin magabata kake ba sai dai na wayanda suke yan bid'a saboda haka wannan mu yana da kyau mu yi la'akari da ire-iren irin wayannan masail din mu zamto masu taimakon sunna a kowane lokaci wallahi duk wanda yake ya kauce ma sunna kowane ne shi ayyan kan ya fita daga sha'aninsa ba abokin zaman ka bane amma in ya lizimci sunna ya bi tafarkin sunna ya bi tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa yanda suka tafi wannan abokin ka ne kuma ba zai cutar da kai cikin addinin ka ba